الله أكبر الله أكبر. Yanda yake gabatar da hudu ta sallar idi karama, shugaban babban yawan masallacin juma'a na kulafar rashidin sheka makarantar boston gwani habibu muktar al-misri ya kira ga al'umma su gaba da yin amfani da koyarwar ta watan ramadana a dukkanin al'amuransu, inda ya ja hankalin al'ummar musulmi da su mai da hankali a koda shi yin amfani da koyarwar alkur'ani mai tsarki da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ganin an samu al'umma ta gari da shi al'umma inda shi addinin musulunci addini ne mai neman zaman lafiya. Wani habibu muktar al-misri wanda ya kiyaye ga al'ummar musulmi kuma ci gaba da rungumar haɗin kai da kuma zaman lafiya a tsakanin al'umma, musamman a wani lokaci da ake da buƙatar dangane an ce da al'umma gaba domin samun ganin an ci da gaba da kuma cewa an samu al'umma ta gari. Daga ya kira ga masu hannu da shi da kuma sauran al'umma da shugabanni su mai da hankali wajen ganin cewa sun hidimta al'ummar su da ke yankunan su daban-daban, musamman wajen taimaka marasa ƙarfi dangane an tallafa musu da cimma burin da aka sanya a gaba. Gwani habibu muktar al-misri wanda kuma ya jaddada buƙatar da ke akwai ga iyaye da su mai da hankali wajen sanya idanu a dukkanin al'amuran 'ya'yansu don ganin an shawo kan matsalar nan ta aikata ayyukan masha da sauran laifuka a cikin al'umma. Babban limamin masallacin da kan yi magana mai tsawo kan haɗin da ta tsaye da shan miyagun ƙwayoyi da shi da ɗaya daga cikin matsalolin da suke ciwo al'umma to a ƙwarya a ƙasar nan baki daya, musamman a tsakanin matasa, da ya kira ga haɗa ƙarfi da ƙarfi don shawo kan matsalar. Wasu daga cikin al'umma da suke magana da sashen labarai na gidan talabijin na Abubakar Rimi kira suke ga al'ummar musulmi da su rungumi al'adar na ganin cewa ci gaba da yin addu'o'i domin ɗore zaman lafiya a jiha da ma ƙasa baki daya. Nuruddin Sani Sheka, labarai RTV.